shi bature su mutane suna ganin cewa kamar ya zo da adalci ya kuma samar da kasa da bata ya kuma samar mana da harshen da da ba mu da shi kila ma ya ba mu ilimin da da ba mu da shi to amma kila suna kallon abinda suke so su yaba masa ne da shi kawai amma akwai wani abu guda bature bai zo kasan nan saboda mu wannan tambayi kowane bature zai iya ga maka wannan bai zo kasan nan saboda mu ba bai zo domin ya wayar da kan masu duhun kai ba bai zo domin ya kafa kasa ta ci gaba ba bai zo domin ya kyautata rayuwar mutanen da suke wannan wuri ba bature ya zo ne domin kashin kansa ya zo sata barawo ne dan fashi ya zo ne da arziki ya ci gaba da kansa ya kuma sallada kan mu ikonsa akan mu kuma ya bautar da mu bautan dindindin wannan abin da ya kawo bature kuma har yanzu zan canja